dukan halitta kai kurma har ma da bebe da damun basira waƙar ramadana in yau ta karbe ta ka haska ta ga duk masoya annabi khairul anbiya. Manzo rasul ja gaba wanda shi na rike a yau da gobe nake ta ci gaba kasa da iyalai hada sahabbai su ma ban bar su ba alfarma ta sirafu kai min na daina shan wuya. Ka zama fitila mai haska duhun zuciyarka babu fariya. Ya sauƙaƙa mana biyo dace a duniya har lahira mu so juna mu tsare kanmu da aikin alfasha kun ji dangina mu sa tsoron Allah a zuciya don kuma samu shirya. Sakin dabino ne mu raba wa 'yan uwa wannan ko faɗar rasul ce manzo shugaba ga kowa domin haka sai mu ƙara yin ɗamara kar mu yi gazawa. Suna son cin gani masu gansu da kuɗi muku oho masu